cikin shirin ranar wanka. Yaki ku bada labari muna cikin shirin ranar wanka. Yaki ku bada labari ranar wanka. Yaki ku bada labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah kan ya halitta da bambanci ku lura ɗan adam ranar wanka. Wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban ranar wanka. Ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kan. Jama'a masu kallon mu sauraron mu assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin mu na rana wanka wanda ni Altina Musakkwace yake kokarin kawo muku kowane sati. To yau ranan wanka dai zai tattauna akan wani abu wanda za a ciya kusan a Najeriya wato yahi komi daraja. Amma kuma ana ganin ƴan arewa kuma musamman dai Hausa sun yi komi wulakanta shi. Yau za mu tattauna ne akan matsalolin yawaitar mutuwar aure da kuma ci gaban arewacin Najeriya. Kamar yadda kuka sani yau ma muna tare da wata ƙwararra wadda da ita za mu tattauna akan wannan matsala. Amma dai bari mu wanda muka saba kafin in gwado muku ita mu je mu tambayi ta arewacin Najeriya shin wai a ganin su me yasa Hausawa sun fi kowa sakin aure. Gaskiya ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da ka haddasa mutuwar aure gare mu mu Hausawa. Mace za ta auri namiji tun baya da komai. Su zo suna tare suna fafataka tare da ita da shi in ya zo ya yi kuɗi daga baya babu wacce zai wulakanta bayan ita. At the end ma in ya je yana neman wata to ita in ta gida wadda suka wahala da ita ita zai wulakanta ya zo ya sake ta ya nuna mata da cewa ita ba kowa bace ba. Shi aure kamar yadda na faɗi tun farko sunna ne kuma saki yana cikin rukunna ko wani irin jinsi ko wani irin yare yana iya saki. Amma magana a ce wai Bahaushe ya yi kowa sakin aure wannan ba gaskiya bane. Idan ka yi la'akari da dori babu irin waɗanga harka na cigaba harka social media da sauransu za ka yi la'akari da irin yadda uwaye suke ba ɗayansu tarbiyya ba za ka ma samu wani abu wanda za a ce a ga shi kilan wani ya hore ma wata kunne ba. Amma yanzu ɗiyarka tana gida wani zai yi amfani da minti 20 na waya ka ba ɗiyarka tarbiyyar shekara 20. Shi ya amfani da minti 20 na waya in mun kai la'akari shi lalata mata tarbiyya. Kowa ya san al'adar Bahaushe an san shi shine a tushen aure. Shi ya san al'adun aure shi ya san wanda aka tafiyar da aure. Don haka gaskiya cewa Hausawa sun fi sakin aure ba gaskiya ba ne. Da yawa za ka ga namiji ya ga mace example kamar ya aure ta don a zo a rawa ma juna asiri amma za ka ga ita abinda ta ka hange daban idan ta zo ta gaba wannan abin ne ba so ko wani lokaci ba kwanciyar hankali za ta kawo ba tashin hankali za ta kawo. To madalla to kamar yadda muku alƙawari dai yau za mu tattauna ne akan wannan matsala ta matsalolin yawaitar mutuwar aure da kuma ci gaban arewacin Najeriya. Yau kuma muna tare da wata marubuciya wata manazarciya wadda kuma wato ta zama an santa kuma mutane sun santa akan waɗannan ayyuka na rubutu da kuma nazari kuma Shu'uma tana ƙoƙarin koyo shi kuma ana iya ce mata mai ba ma'aurata shawara domin ingancin aure tsakanin ma'aurata. Yau masu kalmu muna tare da Hajiya Aishatu Gidado Idris wadda kamar yadda nace marubuciya ce manazarciya ce kuma mai ƙoƙarin shawarwari ga mata tun ma dai ba ma'aurata ba. Hajiya muna miki barka da zuwa. Barka ka dai. A cikin shirin ranar wanka wanda masu iya magana kan ce wai ba a koyin cibi. Eh gaskiya. To masha Allah. Kamar da muka ce Hajiya ke mace ce wadda ke tabo wurare da yawa. Na sani ina labarin rubutu littafai ke su kala-kala
ke wato ayyuka da yawa tun ma dai ba abin da ya shahe zamantakewa tsakanin mutane ba irin shawarwari da sauransu da kika ba mutane domin dai a zanna lafiya ke ji abin da muke son mu tattauna yau muna son mu tattauna akan yawaitar wato sakin aure tsakanin ma'aurata a arewacin Najeriya da kuma iya matsaloli ko kuma ci gaba da yake kawo ko akasin haka ga mutane a arewacin Najeriya shin wannan matsala abinda nake cewa abinda mutane yake cewa akwai yawaitar wannan sakin aure tsakanin yan arewacin Najeriya tuma ba Hausa ba shin idan aka aza shi bisa mizani yake kallon shi to gaskiya yadda nake kallon wannan mace-macen aure da ke aukuwa yanzu a wannan zamanin a al'ummar mu na Hausa shine na farko a da sai na koma da tukuna kamun in zo inda nake so in abin nan tattauna a da aure ba a yawaita bukukuwa da wasu ɗan ƙaryace-ƙaryace da wasan kwaikwayo kaman wannan lokacin ni ina ganin farko dalilin auren da kuma yadda ake gabatar da sha'anin auren su biyun nan suna ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aure da ke ba sa ƙarko to bari in koma kan dalilin auren wato an manta da dalilan da ya sa ni haka dai nake gani a ganina ina ganin kaman mutanenmu sun manta da dalilin da ya sa ake aure sun sani don muna da addini ai akwai a Qur'ani saboda mu kama kanmu mu hayayyafa da sauransu to amma ba wannan ne dalilin mutanen yanzu ba sukan yi ne don su fita kunya ka a ce ba su da auren su yi dai abin da ya kamata to wannan yakan sa a je a yi zaben tumun dare ko a yi zaɓe kawai na sha'awa mutum kawai zaɓo wanda yake sha'awa ya yi ƙoƙarin zama da ita a yi ta wasan kwaikwayo kala-kala to kuma in aka mata shi gabatar da auren maimakon an yi wannan kuskure na rashin sanin na rashin ɗaukan dalilin da ya sa ake auren da mahimmanci sai kuma a zo wai kuma ana wasu biki wai an aro yadda ake murnan aure wannan ara'aran nan fa sai ku ga mace maimakon iyayenta su koya mata yadda za ta zauna lafiya da mijinta yadda za ta yi haƙuri da shi da sauransu sai kawai a koya mata kwalliya girki sannan kuma a zo a yi ta shan shagal kala-kala ita kawai dai abinda iyayenta suka nuna mata in ta samu dama ta yi girki amma kwalliya kam ta yi iyakan ƙoƙarinta ta ba shi sha'awa shine zaman lafiya an fa riga an yi losing ɗin abin ba kwalliyar ne ya kamata ya zama abu mai mahimmanci ba tarbiyya shin in ta yi kwalliyar ya za ta zauna da shi ya a wani matsayi na motsin zuciya a cikin wani motsin zuciya zai kalli kwalliyar ya yi na'am da kwalliyar to wannan yana ɗaya daga ciki yaranmu yanzu ba ma koya musu ko kuma ba ma ƙoƙarin iza su fuskanci dalilin da ya sa suka yi aure da kuma yadda za a zauna wa'annan wasan kwaikwayo na su kwalliya na su menene mai duk ba shi zai fi da mu ba dama namiji na son a yi mishi kwalliya amma kuma ba kwalliya shi ne aure ba kuma soyayyan ma da ake cawai ana soyayya ba ma soyayyan da ya kamata da zai ba ma soyayyan da zai zaunar da mu gidan auren rakinmu na maza tun ba mata ba mazan su sha'awa ne mace ce ita kuma wani gata za ta samu mai za ta samu to wannan shi yana ɗaya fa daga cikin shi ma dalili saboda mace a ce wai ita ba abin da ya dame ta a biki sai fita kunya na ƙawaye da na mutane da 'yan anguwa da dai al'umma to wallahi tallahi muna cikin matsala in dai haka mata za su dinga ganin aure
To Hajiya, kamar yadda na faɗi da farko, kusan za a ce idan aka yi magana aure, babu inda aure ke da muhimmanci irin a arewacin Najeriya tun ma ba ga Hausa ba, saboda idan mace ko namiji bai da aure sai ma a ga kamar bai kamalu ba. Amma kuma an ce kuma mu muka yi kowa sakin aure. Shin matsayinki na marubuciya da mai nazari, shin wai idan kika danganta Hausa da sauran kabilu Najeriya, shin haka ne din Hausa sun fi sakin aure ko kuwa ne kage ɗaya ne? Gaskiya Hausa sun fi sakin aure. Ai sakin auren Hausa dalilansu kala biyu ne. Akwai sakin da shi namiji ke yi dan bai ji daɗin zama ba, ko ran shi ya ɓaci, ko an ɓata mishi rai, ko wani matsala ya gabato. Sannan kuma akwai wanda su matan ma suke ci a sake su, su dage su ce ba mutum ya isa ya sake su. So sakin ma hanya biyu ne, shi yasa sakin na Hausa mutuwar auren ya yi abin nan. Macen tana tambayan saki, shi ma yana yi da kanshi. Su yare da su sauran mutane gaskiya da wuya su nemi saki, amma zafi yayi zafi a gidan miji, sukan ce ai arabu ne, a separation, wato sai a dawo. Amma kuma namu yayi, kuma matanmu gaskiya ba zan yi ƙarya ba, su ma suna jawowa a sake su din gaskiya. Dan mu a nan arewacin Najeriya, mata da suka tashi cin ganye ba kwado kawai suke ci ba, halatas ba su iya daidaito ba a wayewa. Daidaiton su bai daidaito ba sosai, da aka kawo musu wayewa maimakon su bi abin a hankali sai su wuce wuri. Ai su wa'ancan 'yan kudu da sun fi mu wayewan, shi yasa wayewan ba su yi mishi ƙauyanci ba. To amma nan wayewan zacewan ya yi yawa. To yanzu wannan matsala ta yawaita sakin aure, shin wai a ganinki shin uwaye da kuma yara ma'aurata suwa suka fi laifi? Yara ma'aurata ne kuma. Na kan ji ana cewa uwaye ne. Na in ka haifi mutum ba ka haifi halin shi ba. Wato a wannan zamanin a da uwaye ne, a yanzu ba uwaye ba ne. Abinda ya sa na ce haka shi ne saboda yanzu an waye, ba wanda yake da excuse ya ce bai san abinda yake yi ba. In kun kalli zamanin fa yadda yake, yawanci kowa ya san abinda yake. Akwai tarbiyya, za ka iya saya da data ɗinka, za ka shiga internet ka dudduba ka ga menene Allah ya ce, menene ake yi, ya ake kaza. Saboda akwai littattafai, akwai komai. So a da lokacin da iyaye ba waɗannan abubuwa, so iyaye ne su za su faɗa. To yanzu ma yaran yanzu suna jin maganar iyayen ne sai lallashi. Shi yasa ai. To, ko ban za a canda na san da cewa kila da an tashi yaro a ce ga matarka, ita kuma a ce ga mijinta, kuma ba mai ji a komai. Kaga idan aka samu matsala ana iya cewa laihin iyaye na tun da su. Okay, haka ne. Amma yanzu kusan yana yiwuwa, yana da yawa, yana da wuya wato a mata ko kuma ma'aurata auren dole. Ba za su yadda ba. Yawanci ba a musu gaskiya. Aka san tun da Turawan nan suka zo da maganar ƴanci na yara da na mata. Shi ma dai abin ya daɗa rikita abu. Ba su san, sai ku ga wasu ba su san ma ƴancin da za su nema ba. Daga an ci an musu tayi ma an ga na kirki, an ce bari a haɗa ku. Sai su daka tsalle su je Human Rights su kai ƙara. To ai shi yasa. To wannan matsala ta yawaitar sakin aure a arewacin Najeriya, shin ke riga ke faɗi cewa lallai wannan magana gaskiya ce, shin wace matsala ce wannan matsala ke iya kawowa tsakaninmu mutane a arewacin Najeriya? Wato ina nufin yawaitar sakin aure a yi aure yau. Misali, akwai wani bincike da aka yi a jihar Kano wata ɗan shekaru, aka ga cewa kusan rabin auren da aka yi, to rabi kamar idan aka yi aure goma za a ga da ƙarshe biyar an rabu. Wane irin abi wannan abi ke iya hassada tsakanin al'umma? Gaskiya abin da yake hassadawa ya fi ƙarfin a ce matsala, sai dai a ce musifa. Allah ya sauke. Don saboda
wannan sakin yawan sakin aure yakan sa mata da yawa su zaman kansu su kasa zama da iyayensu dan zama da iyaye ba sauki bane kowa ya sani ko a da ko a yanzu wanda macen da ta saba da zama dakinta ba za ta so ba ma zai mata kyau ba dai zama da iyaye to sai ga wannan ya sa suna zaman kansu to wannan zaman kai fa ba abu ne mai kyau ba da ƴaƴa da kanne da jikoki za su dinga gani sai ga mace ta je kawai daga zaman kan nan sai ta fara zai ni shikenan menene menene gashi kuma yancin mata ya zo in ta ga dama ta je ta nemi jari ta zo ta business tana zaman kan sai ta ji ma auren bai da muhimmanci sai ku ga yanzu to a arewa yanzu mu da aka san mu da muhimmanta aure da san aure sai ku ji in an taba mace ce ita ta gaji wallahi ba ta yi za ta yi zaman kanta dan tana da kuɗi tana da abin yi tura sun ce muna da abin yi kan mu damu da aure to haka suka yi mana wayo suna soka mana suna cewa suna soka mana ra'ayi suna cewa suna son su raba mu da miyagu wato maza mu ba akwai mana haka ba maza an miyagu su ne miyagu an hada yanzu rikici mace da mata da maza wannan na kallon wannan mugu wannan na kallon wannan muguwa ana zaman mage da bera to wannan misali idan aka ce kila saurayi da yarinya sun zo sun yi aure kuma kila shekara ɗaya biyu sun rabu wani abu kika gani zai iya faruwa ko kuma mai an matsalar zai faru tsakanin ga macen ko kuma ga namiji in sun rabu kamar suka aure kamar dan shekara biyu haka suka rabu wato wannan matsala ai yanzu abubuwan da ya addabi al'umman mu abubuwa na tada hankali na ban tsoro kamar su yawaita zinace madugo da abubuwa da yawa haka duk waɗannan abubuwan shi yake fa haifarwa mace in ta gaji ta ga wani bai aure ta ba daman za ta fito wato yaran yanzu na lura suna da wani abu ba su da dogon hakuri fa hakuri ne ba su da shi abu na faruwa da su in suka fito sai su fara daman kuma ya lafiyan giwa bare ta haihu turana nan sun koya musu cewa ai daman mun ga muku sai su ce ai su wallahi ba sa maza ba kirki duk wanda ma ya zo sai ta auna shi wai ita har ta san mai kirki da mara kirki a nata ma'aunin ba ta damu ba ko ita ne ma ke da laifi balle ta yi nadama saboda tura sun ce mata ba sa laifi wato mata ba sa laifi a tasu ganin mata ba ruwansu ba sa laifi ba su da karfi da karfin hali su ya kamata a dinga kare su ne namiji ya zama bawan su to ai ko a Qur'ani an ce namiji ya zama bawan mace amma ba wai ta hanyar rashin kunya da aka koya musu ba to su fa yara da suka tashi nika ganin matsalar yara suka tashi su iski wato uwayensu sun rabu waɗan mai irin matsaloli waɗannan uwaye wallahi suke fuskanta shi ma yana ƙara ta da hankali game da auren wasu fa in iyayensu suka ga sun rabu suka taso a haka sai ka sun taso da wani fushi na zuciya na cewa auren ma bai da muhimmanci to kuma sai ka ga sun zama confused ɗayan sai su rasa wane ne bai da kirki suna son ubansu suna son uwarsu yawwa sai ka ga suna gani amma yawanci bari in ga maka sun fi jin tausayin uwarsu in aure ya mutu saboda uwar ita ce ba ta da madafa ta kaman me kuma ita ke da bakin ta bata namijin gadiya kuma ita ke da bakin ma ce ma matan fa ma ayyanta namiji ba dan goyo bane ita ba macen ta tashi da huci wannan kuskure ne fa iyaye mu daina haka mu ji da abin da ya same mu mu ba kanmu hakuri mu bincika kanmu mu gani in babu mu kai laifi ba Allah zai ba mu wani to haji ga dukkan alamu dai wannan matsalar wato akwai ta kuma ga irin matsalolin da take fuskanta to dama mu wannan shiri muna yin shi ne domin mu kawo wato maslaha ina maslaha ya ina mafita ga irin waɗannan matsaloli na yawaitar sakin aure ga Hausawa
yawwa ce yan arewacin Najeriya yawwa mafita na farko shine duk wanda za su yi aure ya zamana maimakon a mai da hankali da yadda za a yi shirin biki iyaye da ƴan uwa da magabata da malamai a yi kokari a kafa wani wuri da za a je a yi musu fada a ba su shawara shine goron su maimakon kama katon hall ana ci karawa mafita na farko kenan na biyu su ma'auratan su dada bincike su gani kowa zai aure ya dinga binciken shin menene auren kuma ya bincike kanshi wato abinda fa ni a gani na abinda ke yawan kawo mutuwan aure san kai ne fa a ce mutum wai zai je aure amma shi bai laifi duk wanda suke auren nan abin nan mata da maza su fa ba su da laifi ne ba a koya ma mutum shin yana da laifi ko bai da shi bai sanin kanshi sai je wai yana so a so shi kuma ya kamata a san farko soyayya fa ba shine aure ba to wasu ma basu ma san meye soyayya ba suna ce bukata ne wato fa sai an samu wani abin nan dama ko zan ce wani makaranta haka ko wani a kafa wasu ofisoshi wajen wato musamman yi wajen za su zauna suna ba ma'aurata a hada da malamai da kuma malaman addini da kuma malamai na yau da kullum su koya musu facewan sai ka zama mutum sannan za a dauke ka mutum amma ba ka zama mutum a riga ba ka je kana shirme kuma ga mata su yanzu kawai abinda suka aka nuna musu wa'annan ni fa abin nan baya min dadi maza dai ba su da wayo to wai ba su da wayon nan ba na san ji babba tana ce mace namiji baya da wayo mace ba hankali sai ta je ta kwafsa ta dauka haka ne rashin wayon da ake nufi ana nufin in ana san shi ba damuwa shine rashin wayon to ba a warware musu magana iyaye mata ba sa magana da ƴaƴansu mata da ya kamata in suka tashi kuma sai kaga suna gaya musu wasu maganganu don a tausaya musu mu ma fa iyaye mata gaskiya ya kamata maimakon mu faɗa muna taimakawa gaskiya ne ba sani ba ko ke taɓa jin labarin wani daftari da gwamnatin jihar Kano ta hanyar sarkin Kano ga wannan lokaci wanda aka so a kawo shi majalisa domin a shinhida ƙa'idoji na aure ba sani ko ke taɓa jin wannan daftarin to dama shi ana kawo magana cewa ma mutum in zai ba zai iya kada a bari yayi mata biyu sai ya cika wasu ƙa'idoji da sauransu ba san ra'ayinki akan wannan ba ba ra'ayina akan wannan a'a irin matan da kace su ba su yadda su yi aure mai su aure mai mata biyu suna tare da an ce an karo ta shikenan a'a ni ban amince da wannan ba ban amince da cewa mutum sai an mishi sai an sa wani dogon damuwa ba akan maganan nan ba aure ya kamata a yi shi sosai a yi shi daya biyu uku saboda mata sun yawa a tausaya mu mata kowa kowace mace da yanzu tunda an ga ma mata ana ga mata za su iya zaman kansu to su zaman kansu a cikin aure mana a za su iya ko da kai zaman kanka a waje wajen aure gwamma kai zaman kanka kai ne na hudu ba shi kenan ba dai gaskiya ne ni ina son a dinga aure to matsayinki na uwa Hajiya yanzu a ɗauka wasu matasa waɗanda ka son aure yanzu suna kallon wannan shiri ina son ki ba yarinyar shawara kafin ki kai ga shi yaro namiji to in ku masu kallo na ina so in gaya muku mata in za ku yi aure shawaran da zan fara ba ku shine ku je da camfa a zuciyanku farko kenan dan mata yanzu ƴan mata da ma zawara wannan abin yana ban mamaki ina ce zawara wasu sun gane kuskuren su to rabi sun gane rabi ba su gane ba ku je da camfa abinda nake nufi ku je da cewa za ku je ku zauna da wani ba da wanda ba dan goyo ne ba ku tara mishi gajiya kuma saboda ra'ayinku ku kyautata niyyanku shine farkon abin da zan fara gaya muku sai ku ga zama yayi kyau
amma in kuka je da wani niyya shi fa namiji yana kallon ku yana ganewa yana jin labari ya san ba ku yadda da shi ba to to ba ku yadda da shi ba shi kuma in ya nuna muku shi ba bai yadda da bai sakin jiki to bai sakin jiki shi to sai ku ce kuma yana wulakanci shi yasa wallahi inaji ba za suna cewa yanzu wai mata ba su soyayya ba sa san su sai dai uwarsu ke san su abin nan na mun zafi akwai lokacin da a Facebook nace da Allah ku hakuri wallahi muna son ku kaku kai zaba jikokin mu ba a aure su ba naji na ba su hakuri wallahi to shi fa saurayi to shi kuma saurayin abin da nake so wannan nauyi da yake kan shi ya zuciya ya nuna matura da suke ziga cewa shi ba mutumin banza bane shi ba makiyayin mace bane ya rike dokokin Allah ya tausaya mata kuma kai ya rinka yawan hushi akan abin da ta yi ya san mu mata ajizai ne ko mun ce mu daidai muke ko mai kai ku damu to sai ba fa akwai shawara zuwa ga gwamnati akwai wani abu da gwamnati za ta iya inganta abubuwa wato gaskiya a zuciya na ma na kan magana wata rana kuma a Facebook ina magana ce da ma gwamnati za ta mai da hankali akan wannan don saboda duk inda take mai da hankali an gode amma ba yadda za a yi gwamnati ma ta tafi daidai ta ji daɗi mulki idan al'umman da talakawanta suna wahala ba haɗin kai suna gaba da juna ana tashin hankali yau gwamnati ta ji wannan mata ta sa ma mijinta ruwan zafi zai yi amarya zai aure wannan ya kashe matan shi wannan ta kashe ba wannan ma babban abu wannan babban matsala ne da ya kamata gwamnati kata manta kamar ministry na women affairs mai take yi ya kamata a sa wani ofishi har ofishin ya rere suna state ko wace jiha akwai akwai irin shi inda za a dinga kai kara a samu counselors masu gyara aure da malamai a office din da a basu matsayi su dinga sai kawai a kai kara in akwai wani abu a gama shari'a ba wanda ma ya ji ka baka je gida ba balle babanka ya tsani mijinka ko uwarka ta ji haushi ko ba haka ba to in aka kaba wannan kawai kana samun matsala kai waya ko ai maka ta waya ko ka je to ina roƙon gwamnati da Allah su duba wannan to masha Allah masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuka gani yau mun tattauna ne akan matsalolin yawaitar mutuwar aure da kuma ci gaban arewacin Najeriya inda kuma yau muka samu bakincin Hajiya Aishatu Gidado Idris Hajiya muna godiya bisa ga wannan dama da ka ba mu to ba da Allah na gode masu kallon mu kamar da ku sani sunana Atina Masakoshi muke gabatar da wannan shiri na Rana Wanka wanda kamfanin mu na Northern Communication and Media Service ke daukar nauyin kawa kowane sati cikin shirin ranar wanka yake buɗe da labari mu na cikin shirin ranar wanka yake buɗe da